ya zo, mata gana ku ya zo, yara gana ku ya zo, manya gana ku ya zo, yau ga ranar ku ta zo, ku daura bazar ku AMB na ku na zo a gare ku. Allah ya ba ku Khadija yar mamanta kuma yar babanta, ku nuna bajinta, dan ya'u ne ce ku dauro bazar ku maza da mata. Ku yo murna da samun Khadija diya ta girma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Da kai zan fara Ubangiji na sama'u, kai ikilima sannan kayo hawa'u, ka sake tsare ni ya kalikin asama'u, ka sa makiya idan na biyo hanya su koma. Yo murna da samun Khadija diya ta Ye girma. tsira ka daɗa ga Mustapha dan Adnani, angon su Khadija kakan Hassan da Husaini, baban Abdalla manzon mu mai Isani, Ali da Sa'abu ƙarshen cikar nasaba da girma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Na ƙara salati kun abban fati, zan je da baiti idan an gane a bar makere da kuda, akwai gyara in baka nike na fiɗa, ashe mata ne gidan biki ke guda, rago ya matsa kartau ya je shi ya fara noma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Ashe dai kan aidaran hakan yin kwanti, ashe dai hasken fari yana wuce shuɗi, akan so ne dan fulani ke yin shaɗi, kauna ga Khadija shi yasa nake taken gani ma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Salamu alaikum mata maza sannunku, na gaishe ku kyauta ilahu ya baku, tilastan ya'u nai addu'a ga diyarku, Allah ya daɗe ta san ma'aiki kafin ta girma. Yo murna da samun Khadija diya ta girma. Ina roƙonka Allah ka raya Khadija, ka sa ƙaunar ma'aiki ta zama ta hujja, in an mata sharri Allah ka yarda ta canza, halin Mahmudu mai haƙuri baban na'ima. Ye mu gaida uwar maza Khadija ta farko. Mu gaida uwar maza Khadija ta farko. Ye mai saurare ka karɓi namba ta wayata 0803409 45 sai 8 5 sai kai